Idan kuka jona cajin waya ko kuka kunna fitilu ko kuma kuka yi amfani da firji ko wani abin da za ku iya jonawa a cikin lantarki. Injiniyar lantarki kuma fitaccen mai kere-kere wato Nikola Tesla shine silar samuwar waɗannan abubuwan. An haifi Tesla a kasar Croatia dake a nahiyar Turai a ranar 10 ga watan Yuni shekarar 1856. A cewar wata majiya mai karfi a lokacin da aka haifi Nikola Tesla ana walƙiya sosai, wanda hakan ya sa ingozoman da ta karɓi haihuwarsa ta ce, "Wane yaron zai kasance ɗan duhu?" Mahaifiyar Tesla ta kada baki ta ce, "A'a, zai kasance ɗan haske." Tesla tun yana yaro ya fara gane-ganen abubuwa kala-kala kamar su haske a idanunsa, wanda hakan yake zo masa kamar a mafarki. Ya iya lissafi sosai kuma yana iya magana da harsuna kimanin 8. Mahaifin Tesla priest ne kuma yana son ɗansa ya gaje sa, sai dai shi Tesla san baya ra'ayin haka. Ya fi so ya zama injiniya. Ana haka ya gamu da cutar kwalara har ya kusan mutuwa, wanda hakan ya sa mahaifinsa ɗaukan alwashin cewa muddin ya rayu bai mutu ba, zai tura su zuwa makarantar injiniyanci. Ba da jimawa ba kuma Tesla ya warke, aka tura su makarantar injiniyanci. Yana da kokari sosai a aji, amma sai dai bai kai ga karasawa ba, ya bar makarantar ya fara aiki a wani kamfanin. Tesla ya yi aiki a kamfanin Thomas Edison, wato mutumin da ya kirkiri wutar lantarki. Thomas Edison ya yaba da hazaka da kuma kokarin Tesla, amma sai dai sun samu sabanin ra'ayoyi kan yadda za a sarrafa wutar lantarki. Thomas Edison ya fi son a watsa wutar lantarkin kai tsaye, wato direct current, shi kuma Tesla ya fi son AC, wato alternating current, wato wutar da a yanzu take bamu damar jone-jone irin su AC da sauransu. Ɗaya daga cikin sanannun ayyukansa shine Tesla coil, wato na'urar da za ta samar da wutar lantarki mai yawa. Kuma coil ɗin yana iya aikawa da karɓar signal radio mai ƙarfi. Tesla yana shirin watsa signal radiansa na farko, wani iftila'i ya afka masa ta yadda wuta ta lallata ɗakin bincikensa a shekarar 1895, wanda a daidai wannan lokacin ne kuma wani ɗan kasuwa ɗan ƙasar Italiya, Guglielmo Marconi, shi ma yake aikin samar da radio a Ingila, wanda ya bashi damar gabatar da ƙirƙirarsa kafin ta Tesla. Tesla ya rasu yana da shekaru 86 a ranar 7 ga watan Janairun shekarar 1943 a ɗakin hotel mai namba 3327 na New York. Ni ce ta kwar kullun Sarika Aisha Umar Meamalari, nake muku fatan alkariya duk inda kuke a faɗin duniya.